Yawwa, yau ne za mu fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a Kano. Allah ku. MD, ka san da cewa yau ne za mu fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a Kano? Na sani. Haka bari mu ga waye na farko. Sarki. Kamar ya. Ba ta kai ga duka ba. Ka dawa. Kai a garin kai a garin kaba me mukaminka. Hajiya na bisa me ra'ayinki akai? Kina so ne? Sai dai idan ka mu. Shikenan babu matsala. Bari mu ji waye ya kamata zai Bosho ya gaya mana. Mr. Bosho. Albaro Murata. Let's go. Daga wace ƙasa da yake? Barta Sudan. What? Me suna kai ma fa kashi ga layi. Kaina ba zai iya ɗauka ba. Ko me yasa? Mun karamar kwakwalwa ce da ni. Wannan abu ne mai sauƙi. Hadiza gaban. Allah ya isa tsakanina da kai. Ta dalla gafara can. Kai da man sarki ba na ji an ce kana neman dan takarar ciyaman a Kano. Ayo. Arewa Comedian Station Nishadi.